Alhaji, za ka sai maganin ƙara aure? Allah ya tsine wa maganin naka, ka jika maganin naka ka shanye in ya so ka aure matan duniya gaba ɗaya. Tunda da alama kai dan bunsuru ne. A sai maganin ƙara aure. A zo a sai maganin ƙara aure, a ƙara uwar gida kishiya. Alhaji, za ka sai maganin ƙara aure? Maganin ƙara aure kuma? Zo nan. Na samu kasuwa za a yi wa wata kishiya. Ban Allah me naji kana sayarwa? Maganin ƙara aure nake siyarwa Alhaji. Na mace ɗaya ko mace biyu ko mace uku ko mace hudu wanne za a baka sai ka sallama ta gida. Alhaji ya kai shiru, kakka ji tsoron matarka. Allah ne fa ya ce a ƙara wannan auren. In kana da dama ka ƙara ƙarawa kuma ga gida ga mota ga rufin asiri komai Allah ya baka kar ka ji da tata. Na mata nawa zan baka? Allah ya tsine wa maganin naka, ka jika maganin naka ka shanye in ya so ka aure matan duniya gaba ɗaya. Tunda da alama kai dan bunsuru ne. Ke wallahi tallahi na fi kyau in ba in tuɗe kaya na in miki mugun duka a wajen nan. Na rantse da Allah. Na hakuri mana bawan Allah, ina so in sai maganin da ka zo ka same da matata kuma kana wannan abu. Alhaji na hakura albarkacinka. Yanzu na mata nawa zan baka? To ba za a siya din ba. Ke in ba zan tuntsirar da ke ba in mutu. Na fi ki buɗewa ido, ka kiraina mun wayo mana. Ka je na fasa sayan maganin ƙara auren. Maganin auren dole ne? Kaga wannan ta ishe ni. Wannan ta ishe. Ba na buƙatar ƙara aure, ka je kawai. To na rantse da Allah wannan matar taka da mummunar zuciya wallahi wata ran kana kwance za ka ga cikin ka ta buga ma wuka. Na fi so ta kashe ni.